ba iya nan application din ya tsaya ba, bayan ka yi saving wannan bidiyo for example kamar haka, idan kana so ka ƙara wani ka zo nan ka ƙara taɓa so ba zai yi ba abin da yasa ba zai yi ba kuwa dole sai ka biya kuɗi saboda na kuɗi ne, amma for the first time zai yi. So abin da za ka yi na farko, wannan cheat ne zan iya ce maka, ko kuma ce ma wata hanya ce da za ka ci gaba da duk yadda kake so. In kullum guda 1000 za ka yi editing ba sai ka biya kuɗi ba, kamar yadda kake gani za ka fita cikin wani kamar haka, za ka zo application, ka samu application din kamar haka, ka danne shi kai holding for 2 seconds. Ga nan wani waje da aka ce application details, so ga wani waje da aka sa storage kamar haka, za ga clear storage, amma wata wayar za ga clear data, sai ka taba kamar haka clear storage sai kai okay. So application din yanzu idan ka koma zai dawo kamar sabo ne, kamar yanzu kai download din. So kamar yadda kuke gani yanzu application din ya dawo kamar sabo, sai ka ƙara taba, sai ka zaɓi hoton da kake so kai aiki da shi. Misali sai ka taba nan, sai ka zaɓi folder da hoton naka yake, folder da hoton naka yake misali kamar yadda kuke gani, sai ka zaɓi folder da hoton naka yake kamar haka, shi ma sai ka ɗan jira idan yi recycling. So kamar yadda kuke gani gashi dai ya riga da ya gama, kamar yadda kuke gani wannan kunga before kunga yadda hoton yake haka, gaskiya hoton bai yi ba. So amma kaga after kaga yadda ya mai da hoton, saboda wannan application ne idan ku muka nemo shi masu, sannan idan kun ji daɗi mun ga alamar cewa ya kun ji daɗi, kun mana comment, like da share, insha Allah akwai videos wanda ba unstoppable, ba su da iyakar tsarawa, za mu dinka kawo muku videos insha Allah. So ga Allah a daure ai like, in a TikTok kake kai like, kai comment, sannan kai share. Yin kuma a YouTube kake kallo, ka danna mana subscribe please, sannan kai share kai like. Mun gode.